Ga ma Audu Jangon barayi sun tsara hanya. Lane tafiya zuwa Abuja ba kowa. Ga mu kuma a lane din shiga Kaduna ba kowa. Amma ga security sun fara shigowa. Za su je reinforcement. Ga security sun fara zuwa za su je reinforcement. Ga troop nan na sojoji da police. Robbers yanzu a hanyar Abuja sun yi atakin titi.